Allahu Allahu ya Allahu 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 ya Allah Allahu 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 ya Allah Allahu la ilaha illallah Allah. Allahu asbun Allahu ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man naziru ko min ke a farko zan san ya Allah ko min ke a farko zan san ya Allah me da ke yanke shi da kai masalla suna zuwan ta taiski ana farilla ashe til naruki Allah ya tire jalala ka tire jalala ilahu da dan jamala dan da amina don kan kauna ka kulla mashi na so da kauna Allah ka tilla ata ta koi biya kalbi na sutulla sannan tafi na kaunar islim farilla ya zuciya da ruhi ya zamo jalala da fa'i na san fadi ma ya zamo jamala na harisina nan zan roƙon salati kada doshi babu zante na sakon da minti kun da amina manzo babu rubuti wayo ilahu wayo allah rasulu wayo rasulu wayo allah batulu na rikice ta ya zanye ya ban batulu bakore shi ya jamila ya gun jamilu na shiga damuwa hatta san sarka dan naga jama'a duk sun dauki warka ida ba sane ta ya zane garanta warka tsari na zuciya ta ya fara sakar tafiya da sama koyo na daura niya matsala guda garan babu sani na hanya kuma ga kafafuwa na sun fada jiya tilas na rarrafa duk sanani na jiya ko babu rayuwa zan yi ya ban soyayya ruhul hayatu zakire na ya banki halara ta shayare na ta fadar sarki dukanin su majazuba a cikin diyanki shara ushani na nayin yabanki a cikin sahaba akwai alkirashi zaki dukanin mala'ikun Allah na yabanki wallahi duka manzanni na yabanki kafin zuwan su manzo na ya yabeki fadar rasul maulati ke da mulki mai ba da matsaya babu kwatan kwatinki daga sayyidul wara babu guda kamar ki e minki laki umma biha isarki dan sa rasul da ke na kamfaninki ko wanke wanke ko kuma sharar gidanki ko kuma wanda ke yi wa diyanki wanki ko kuma mai mai sharar gidanki wanki dan matsayin biyayyar ki da mai gidanki aikin da zan yi ban san sisi gurinki gurin da nake sadani da zuciyarki masumiya azima yar masumi saddiki ya sadiqa ya gun sadiki me kyau ku ce jamila ya gun jamil kai me kyau ku ce mun jamila yar jamilu la ilaha illallah allah allah wasbuna allah ne mal wakilu ya rabbi bani dama in bude baki in tsara bege a gun tadiyar ma'aiki in tsara betuka gun tadiyar ma'aiki kowa ya ji shi sai ya yi rawa da shauki kuma wanda ya ji ba daɗi ya yi tsaki harshen ya zazzago don darajar ma'aiki ba toge toge ba kunne bude baki zan yi da magana ko a gaban sarki kowa ya dauna shi min mun dau ma'aiki suya da albasa zance sai da baki ruhi la da zuci salasa da tsugunne to yanzu na yi tsugun fa abu nufi na shehu misalu su ji gwalla murana ta fahim ku shi yake tsadar ruwa ido na na tawassale da dan usman abu nufi na ku yi izini shehu in yau bai tukana kun shehu barhama sarki dan saraki mai salsala cikakke shi kan ma'aiki kowa ya so ka tabbata ya so ma'aiki kowa ya ki shi tabbas zai ci shi baki na tafiya ina so in gan ka zaune ga salsalar shehu barhama bude kunne shehu mu barhama walla ba adami ne amma fa yayi bambama cikin mutane tilar da an yi kitsuwa ga zana zane ka zargi da dole za ta yi tona tone shibka da ibaye na ka binne binne babban gida ana iska yawan tukane wai kun fahimta ko sai an yi tona tone Allah ya ce abaraka ta tona tone da wallahi sai su kar ayi tona tone zantan na mai kafa ne bar bude kunne to hata raki yayi kada ka tsugunne tsiran jiki ana cewa sai da kunne yaya hakan naga har marashi na kunne kurma yana fahimta gurgu tsugunne wai kun fahimta ko ko duka kun duma wuce dan nazi yanzu kun dau sabon kwatance to me kuke yi da kowa ta bidarce bidiya a bar ta dubu sai ya gajarce shi mai ido gaba kare a makanci gaba kun hide da maulidi bidace ku ka ga yara ya bode kidi bidace ranar zuwa muhammad babban masoyi a madina masu tarbiyya na mi suke yi na tabbata ya bode kidi shi suke yi ya ce su da kata ko kuma yi suke yi amsa tana gunkuni duba nake yi astaghfirullah azimin ya buwali dan na ji yanzu an dau zance rishin yi wallahi zuciya ta kuka take yi mai so a ce ya bar nuna ya ban masoyi barhama in ya su muso na muke yi amma fa Allah ke shi ne yake yi magana
kake ga yawa make masoyi kun yo shiru ko budar amsa kuke yi wa man adan walim tumbuwai ba kad azan tum bil harbu sibuwai to yanzu babu tinki kauna muke yi in ma muna ya ta yanzu so muke yi gurin da ne akai in zamto masoyi gurin da ne akai in zamto masoyi gurin da ne akai in zamto masoyi mai so ga mai so ace kauna yake yi radio din ka daukar nauyi yake yi kullun hiduma gare ka kawai yake yi kai ma ka dauki nauyi ne a masoyi dan kai da kaya da so da yasar masoyi mai ji a yanzu ne man suna yake yi auta gurin shehu salisu ne masoyi auta gurin shehu salisu ne masoyi auta gurin shehu salisu ne masoyi shebram yas allahu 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 ya allahu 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 ya allah allahu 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 ya allah allahu la ilaha illallah allah allahu asbuna allah ni mal wakilu ni mal mawla wa ni mal naziru ko mi nake a farko zan san ya allah ko mi nake a farko zan san ya allah Allahu asbuna Allah ni mal wakilu ni mal